dace da wannan rahama da kake nema. Malami ce shine abin da ake nufi kaulan sakila. Magana ta goma wacce zamu dauka a ƙarshe shine inna sanulqi alaihi kaulan sakila. Wasu malamai suka ce kalmar la ilaha illallah ita ce kaulan sakila. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce khafifatun alal lisani saqilatun fil mizan. A harshe kalmar tana da sauki yanzu ne har ka fada, amma a mizani ranar alkiyama kuma fa tana da nauyi. Ba dauki hadisi daya. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ranar alkiyama daga cikin mu'minai akwai wanda za a zo da shi a bashi takaddan ayyukansa na zunuban da ya aikata. Falle ne mai tsayin gaske iya ganin idanka gaba ɗaya zunubinsa. Sanda aka kawo muni wannan sai ya razana, sai mala'iku su ce ya ubangiji ya ce a gaya ma karka ji tsoro za a kama ladanka kuma ka gani. Sai a je ɗauko ladan a kawo, sai ga an taho da ladan kamar fallen takarda haka, kuma an taho mai da shi wai za a auna. A lokacin shi da kansa zai ce to ya ubangiji na ga ladan gashi dan kankani a fallen takarda kuma ga zanubin na mai yawa, to wannan idan ma an auna ta ina zan kubuta. Sai mala'iku su ƙara ce masa dai kar ka damu ka jira ka ga hukunci na ubangiji. Sai a tara dukkan waɗannan zunuban nasa masu yawa a mazubi guda na ma'auni, sai a ɗauko takardar ladan nasa ɗan ƙaramin falle albitaka kenan, sai a ɗora ɗayan ma'aunin a ga wanne ne zai rinjayi wani, sai wannan ɗan ƙaramin fallen sai ya rinjayi waɗancan duk ya fi su nauyi. Sai ya duba fallen menene a ciki, sai ya ga kalmar la ilaha illallah ɗinsa ne wacce bai rushe ta ba, saboda ba wani abu da ke rinjayen la ilaha illallah. Da haka ita kadai idan mumini ya tsira da ita a ranar alkiyama bai shirka da Allah ba, ita kadai tana iya kubutar da shi. Da haka idan aka yi masa wannan awo, to da kalmar la ilaha illallah zai kubuta. To sai malamin ya ambata cewa to ita ce kaulan sakila, tunda ba abin da ya kai ta nauyi. Ya zo a hadisi annabi Musa ya ce ya ubangiji ka koya mun wata addu'a ko wata kalma da zan rinka roƙonka da ita. Sai Allah ya ce ka roƙe ni da la ilaha illallah. Sai ce ya ubangiji ai kowa na faɗanta. Sai Allah ce to ita din nan dai in za a sanya sammai bakwai gaba daya da kasai bakwai a mazubi guda, kuma a sanya la ilaha illallah a dayan mazubin, to sai ta rinjaye su baki. Amma la ilaha illallah idan ba Allah akwai wani abu ne babu, to tunda akwai Allah to koma mai sauki ne. Da haka sai Allah ya jaddada wa annabi Musa kar ka ganta kaman kalma ce wai da kowa na faɗi sai kai da tan karamar kalma ce, a'a roki Allah da la ilaha illallah babu kalman da ya kaita. Sai malamin ya ambata cewa ita ce wato a kaulan sakila da ake nufi a wannan guri, wallahu a'lam.